أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله yau za mu yi bayani akan wani sirri mai matuƙar muhimmanci kuma mai fa'ida wanda yake insha Allah sirri ne nan ga wanda aka yi masa sata. Insha Allah yana son a dawo masa da kayansa. Matuƙar an satar maka abinka kuma kana buƙatar a dawo da shi komai darajarsa komai girmansa insha Allah za a dawo da shi matuƙar kai wannan sirri bisa ƙa'ida da yardar Ubangiji. A lokuta da yawa za su samu mutum an zo yi masa sata ta wulakanci ta mutunci a cikin gida ko kuwa wani waje nashi na musamman insha Allah wanda yake yana buƙatar abin nan matuƙa kuma yana son a dawo masa da shi. To abin da mutum zai yi a matakin farko shine zai je alwala, mana zai tsarki zai alwala sannan ya sa tufafi masu kyau a cikin dare sai ya tashi sai ya sallah raka'a biyu. Bayan mutum ya yi sallah raka'a biyu bayan ya yi sallama sai ya samu carbi sai ya karanta ya hafizu zai karanta wannan suna sau 118 mana adadin 118. Bayan mutum ya karanta wannan to insha Allah sai kasance sai je mana sai ya samu alƙur'ani mai girma sai ya buɗe sa. Mana abin da mutum zai shine kafin ya fara sallah ko bayan ya idar zai ɗauko alƙur'ani mai girma izu 60 ya riƙe a hannunsa insha Allah sai ya buɗe sa bayan ya kammala wannan wurdi ne ya fi kafa 118. Ina buɗe wannan alƙur'ani mai girma to ayar da ya fara tarwa ma'ana bayan ko da sura ne ko aya bayan bismillah ayar da ya fara tarwa a shafin farko na wannan alƙur'ani to sai ɗauki ayar sai ya karanta ta adadin yawan yadda ya karanta wancan ya hafizu kafa 118 haka zai karanta wannan aya kafa 118. To mutum zai wannan insha Allah in yi wannan da yardar Ubangiji ya yi su bisa gaskiya da ikhlasi da tsoron Allah to insha Allah in har ya buƙaci yin wannan to kuma aka satan masa insha Allah zai dawo za a da masa da abin da aka satan masa da izinin Allah sosai. Wannan sirri ina da matuƙar muhimmanci kuma mujarrabin ne saboda ka yi kokarin a gwada sa ba sirri bane na wasa a bisa ka'idojin da aka sasa insha Allah. Bayan kammala wannan insha Allah idan gari ya waye za a samu abin da za a ɗanyi sadaka da shi insha Allah ga al'umma. Wannan shine abin da za a yi da yarda Ubangiji aka wannan za ka dace da biyan bukata. Wannan shine bayani a bisa wannan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.